cikin wani labari na gidan talabijin na ƙasa RTN ko Tele Sahel na ranar Lahadi 11 ga watan Fabrairun shekara ta 2024 da ya ambato mujallar rundunar sojojin Nijar FAN na cewa jami'an tsaro na FDS na Nijar da ke bangaren tsaro na shiya ta 3 da ke yankin Zandar sun sanar da cewa sun gano wurin da aka ɓoye tarin makamai da kayayyakin soja a ƙauyen Tasker da ke cikin yankin Zandar da ke tsakiya maso gabashin ƙasa. A cewar wannan mujalla waɗannan makamai da kayayyakin soja na mallakar wasu mutane ne na kusan tsohon shugaban ƙasa Mohamed Bazoum. Mujallar ta FAN ta ƙara da cewa waɗannan kayayyaki da aka gano sun haɗa da nakiyoyi guda 20 da ke tarwatsa tankokin yaƙi tare da tsarin tada su daga nesa domin kawo tashin hankali a cikin birane da kuma wata na'urar kakkaɓo jiragen yaƙi, in je mujallar rundunar sojojin ƙasar Nijar ta FAN. Tun bayan jin mulki ranar 26 ga watan Julin shekara ta 2023, mambobin kwamitin ceton ƙasa na CNSP suka bayyana cewa ƙasar Nijar tana cikin barazana ta abokan gabanta ta ko'ina. Mamma Ada, sashen Hausa na CRI daga Yamai a jamhuriyar Nijar. Janar Abdurrahman Chani a hirarsa ta sama da awa guda da 'yan jaridar kafafen gwamnatin Nijar ya ɗauki lokaci mai tsawo yana tarihin kafuwar sai da yawo da ainihin makasudin kafata kafin ya kai ga fayyace dalilan da ya sa Nijar haɗa kai da Burkina Faso da Mali don ficewa daga sahun mambobin ƙungiyar. Wanda ke yi ma barazanar kama yaƙi bai kamata ba mu bari 'yan ƙasanmu su kwana su tashi cikin barazana. Wannan kadai ya isa mu bar wagga kungiya dan muna cikinta. An hana abinci ya shigo, an kace muna wuta, an hana magani ya fito, an hana kuɗinmu na Niger mu yi unhwani da shi. Yana mai ɗora alhakin dambarwar da ke tsakanin ƙasashen uku da a ɗaya gefe ECOWAS a wuyan wasu shugabannin da ya kira 'yan amshin shatan Faransa. In ka ɗauki Tinubu, Libin ya kai Faransa ita ta bashi iko. Bai wakala ga Allah ba ya san 'yan Najeriya su sun ka bashi iko. Sai ya dibi, sai ya gallaza mu Niger, ya bi umarnin Faransa, sa'annan zai samu ya zamna cikin karagashi. In ka ɗauki talon, dibin ya kai Faransa za ta kama mishi ya samu wa'adi na 3. Watara shi ma da ya shiga wannan duka zubin guda ne. Na 4 ake so koko a jayo dan amsa shata a aza bisa karaga. Makisal shi na 4 shi a maharin wannan furjin musa da kaga waɗannan shugabanni ke yi ma mu Nijar. Shugaban majalisar CNSP ya jaddada cewa bakin alkalami ya bushe game da ficewar kasashen IOS daga ECOWAS. Ta sai illa masha Allah babu zancen koma baya, shi ta abin da ya ci gaba insha Allah, kuma ba mu da jikara ga abin da zai biyo baya. Yana mai zargin Faransa da shirya wata makarkashiya da zammar haddasa fitina a Nijar. Benin daga iyakanmu da su da Najeriya ya kai W, ya kai Penjari can inda suke da iyaka da Togo, iyaka da mu da 'yan ƙasar Burkina, duka Faransa suna da bazi cikin waɗannan jihohin. Akwai waɗanda mun ka kora da nan kawai da sun ka kai bisa teku kewaya sun ka komo Benin. Najeriya haka tun daga Lak sai ka zo Kebbi, Faransa na nan tana zamnawa ciki. Ka ɗauka Lak Chad, Faransa na ciki iyakanmu sai ta je gali. Suna biɗar su haƙa muna tashin hankali. Shugaban gwamnatin mulkin sojan ya sanar cewa akwai yiwuwar Nijar da Mali da Burkina Faso su fice daga ƙungiyar ƙasashe masu amfani da kuɗaɗen sefa wato iyomowa bayan kammala wani shirin da ke gabansu a yanzu haka. Harka kuɗi lokaci ne insha Allah. Ƙwararri suna ga aiki. Radda sakamako ya kai kowa zai ganin sakamako insha Allah. Waɗannan bayanai na Janar Abdurrahman Chani na fitowa bainar jama'a ne a wani lokacin da wasu majiyoyi ke cewa shugaban rikon kungiyar sai dawo shugaban tarayyar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci wata tawaga domin zuwa bikon kasashen Niger, Burkina Faso da Mali su dawo gida. Sule Mummuni Barma, muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Niger.